Kabale, mai gida. ka taba zuwa farauta da ni? A'a. Ka taba gani na ko a matari? A'a. A sha baka taba taka toyi ba. Mai gida kai ma ka sani. Ina da ina ka taba zuwa farauta? A mai gida na shiga daji. An fara da bannan tarayya. Abuja na shiga yin gwari. Legas na kada tagara. Nan Kaduna na zaga Kujama fada Arna. Nasara na shiga dogon dawa. Bauchi kuma mai gida da ni aka shege kafasa. Kano ce dai ban taba zuwa ba. To me yasa baka taba yin farauta a Kano ba? To mai gida ban taba farauta a Kano ba saboda ka gane ka san ina koyi da kai saboda Asawa da kuma Dagus suna tanewa da cewa janzare ne a cikin allurar zuge tsaron zasi daga nan kuma makiya sai su ga sun nasara a kanka si isa na sassete na. To shi yasa kake so ni a dinga cin tuwo a gidana datsa babu tankade? To ina so ka sani akasin lissafi rashin lissafi ne a gurin mara lissafi in ji mai lissafi. A gafarce ne mai gida tuba nake. Kan na ƙara ji kan na ƙara gani. Ba kuma ba. In darabbana ba kuma ji ba. Ina saurara ki. Ita wannan